na Kabiru Gombe yana yi, naga ya sa ma abin suna Arewa 1, 2 har 6, saboda akwai gurare da yawa da na tabbatar a maganganun da ya yi, ko da a ce mutum shine barbushi ko ranau ko kuma makau ko turunku, to waɗannan maganganun ba za su fita daga bakinsu ba, saboda na san su ma mutane ne masu hikima. Bici ɗan Kano, ɗan nan North West, ministan harkokin 'yan sanda gaba ɗaya ɗan ina ne? Ɗan Sokoto ne. Ku gaya mun menene Buhari zai yi domin a samu zaman lafiya a wannan yanki? Wannan bayan Allah na ji gurin da yake cewa tun da Buhari ya ma hau kan karagar mulki ko rigar da take jikinsa bai canza ba. A'udhu billahi. Tun da ya zama shugaban ƙasa ko rigar da yake sa bata canja ba. To ina tabbatar ma da Kabiru Gombe ko shanun da Buhari yake kiwo yanzu an canza su. Sannan na ji gurin da Malam Kabiru yake cewa babu interlock a gidan Janar Muhammadu Buhari. Mun je gidansa nan Daura mun yi mitin da shi muka masa wa'azi. Wallahi babu interlocking a gidan. Ƙasa ce. Malam Kabiru Gombe bai san gidan Muhammadu Buhari ba, ni har kwana na yi a ciki. Kuma na tabbatar a yanzu inda 'yan tourist ɗinsa ma suke sauka kawai masu raka shi, gaba ɗayansa tilin ɗinsa aka yi, akwai interlock a ciki. Sannan naji yana sake cewa kujerun gidansa ma ɓera suna ci, wai ya billahi. Kujerun da ke falon tun kan ya zama shugaban ƙasa su ne, ɓeraye har sun fara cin kujeru. Ko kujerar gidana ni Muhammad ɗan auta, ko kujerar gidan shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, ɓera ba za su iya shiga gidansa su yi masa ta'adi ba, ko da ya shekara baya gidan. Sannan wannan bawan Allah ina so in jawo hankalinsa, yana ma tambaya ne akan cewa me muke so Buhari ya yi. Ku gaya mun menene Buhari zai yi domin a samu zaman lafiya a wannan yanki? Wai a tunanin shi saboda ya sa 'yan arewa su ne shugabannin tsaro. To ga tambaya ga Malam Kabiru Gombe, shin waɗanda Jonathan ya naɗa shugabannin tsaro 'yan ina ne? Duk mutanen da Kabiru Gombe ya lissafa a kan batun tsaro, Jonathan ma waɗannan mutanen 'yan arewa ya sa, me yasa shi ba a yi masa uzuri irin wanda aka yi ma Buhari ba? Sannan abu na gaba, wai Kabiru Gombe ke cewa ma Buhari baya saba doka. Inna lillahi. Wanda sun yadda bai saba dokar Najeriya wajen gudanar da mulki. To dokoki nawa Malam Muhammadu Buhari ya karya na ƙasa? Na farko dai har gobe ministan man fetur na ƙasa shine kuma shugaban ƙasa, wanda kundin tsarin mulkin ƙasa bai yadda ka riƙe ofisoshi guda biyu ba wanda ake yin rantsuwa a kansu. Sannan ya ce me muke so ya yi. Wai me kuke so Buhari ya yi? To mu abin da muke so Kabiru Gombe ka gaya ma Malam Buhari ya sauka daga kan karagar mulki tun da ya kasa rike Najeriya, ya kuma kasa cika alƙawuran da ya ɗauka a lokacin da yake yin kamfen. Sannan kuma ya cewa Muhammadu Buhari ya yi wa ko'ina aiki. Ya yi wa kudu, ya yi wa arewa, ya yi wa gabar, ya yi wa yamma, ya yi wa tsakiya. Duk wanda ya zo mulkin Najeriya nasa kaɗai yake yi. To ina tambayan Malam Kabiru Gombe nawa Buhari ya yi budget a shekara 6 da suka wuce. In bai sani ba ya je ya tambayi yawan kuɗin. Sannan ina challenging Malam Kabiru Gombe ya fito a nahiyar arewa mai jihohi 19 ya nuna mana inda Buhari ya yi aikin naira tiriliyon 10 kacal a wannan shekara guda 6. Sannan ina so in tabbatar ma da Malam Kabiru Gombe cewa maganganun da ya faɗa cewa wai masu zagin Buhari ba mai zagin Buhari. Ya kuma ce wai 'yan shi'a ne. Kun bewa 'yan shi'a makiya Allah sun bude shafuffuka suna nan a intanet ɗaruruwa, sun aje yara aikin su kullum kawai su rubuta zagin Buhari ko akan menene. To ni Muhammad dan auta ba dan shi'a bane, ban kuma taɓa yin ta ba, amma tunda Malam Kabiru Gombe ya shigo fagen siyasa kuma yana ganin zai iya kare Buhari da al'amuransa na mulki, to ya zo ni Muhammad ɗan auta mu zauna da shi mu shiga layin siyasa don nima shehin siyasa ne. Sannan kuma ina so in tambayi Malam Muhammadu Kabiru Gombe, Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa la talbisul haqqa bil baɗili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna. Ina Malam Kabiru ya baro wannan ayar? Sannan Allah maɗaukakin sarki ya sake gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa
ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu ala ismi wal udwanu. Wannan harkar da Malam Kabiru Gombe ya ɗauko gaba ɗayanta ba abun da za a taimaka ba ne. Ya ɗauko ɗanku ya ce garinku ba zaman lafiya, na naɗa ka ministan tsaro, dukkan makamin Najeriya da sojojin Najeriya da tsaron Najeriya na danka a hannunka, je ka magance matsalar jihar. Ya iya magancewa? Hadisi zan ƙara da shi cewa ya tabbatar cewa annabi ne ya faɗa cewa iza arada Allah bil amiri kairan ja'ala lahu waziran sidika in nasiya zakartahu wa in zakarta anahu. Ya fito ya tambayi mutane cewa waziran da suka kewaye Buhari mutane ne na gari, in ko ansa ita ce a'a to wannan hadisin ya hau kansu. Ina so ka fahimci cewa Malam Kabiru Gombe a yau a Najeriya ba a yi wani mutum da zai iya zuwa ya wanke shugabancin Malam Muhammadu Buhari ba saboda ya kasa. Ba zai taɓa yiwuwa ba wannan bawan Allah ana cin rayuka tamkar wutar daji. Bawan Allah nan yana shantama a gida. Baya iya zuwa ya jaje, baya iya zuwa ya nuna alhini, baya iya tashi tsaye domin ya kana ma tambaya cewa wai shi ake so ya dauki bindiga da kansa. In dai ba shi zai dauko bindiga zo ya yakin ba. Ya dau bindiga mana, in ya dau bindiga kasawa yayi. Idris Deby ba bindiga ya dauko domin kare martabar kasarsa da al'ummar kasarsa ya mutu akai ba. Shi ma in ya mutu akan haka ai yayi shahada. Ai sa'a ce, ai nasara ce idan yayi hakan. Saboda haka babu wani mutum da zai zo a yanzu don saboda son duniya ko don saboda neman girma ko don saboda neman suna ya ce zai kare martaba ko daraja ko aikin da Buhari yake yi a yanzu a matsayin shi na shugaban kasa. Mu mun san kwata-kwata bai yi komai da za mu tabbatar da cewa shi mutum ne mai tsantseni ko shi mutum ne mai gudun duniya ko shi mutum ne mai kirki ko shi mutum ne mai gaskiya, duk bata nuna a aikace ba, domin waɗannan abubuwan suna da riga su ne a gani a aikace. Kuma halayya da ka faɗa, ku faɗa mun wanda ba professional mazinaci ba, mun ce ku kawo karuwar shi an gagara. Ku faɗa mana wayanda ba 'yan luwaɗi ba, mun ce a kawo mana yaron da yake yi da shi an gagara kawo. Mun ce ku gaya mana ƙungiyar matsafa da 'yan kwal da yake ciki. Har yanzu dalilan da muka faɗa mun ce ai proving din wrong. Wannan tsakanin shi da Ubangiji ne, ba su ake nema a criteria na shugabanci ba, domin ai in Malam Kabiru Gombe zai iya tunawa waɗanda suka mulki duniya guda hudu ne, guda biyu musulmai, guda biyu waɗanda ba musulmai ba. Abin da ake bukata a mulki kawai kai adalci. In kai adalci ba ruwan Allah da cewa kai waye wannan ba kuma abin mulki duniya guda hudu ne, guda biyu musulmai, guda biyu waɗanda ba musulmai ba. Abin da ake bukata a mulki kawai kai adalci. In kai adalci ba ruwan Allah da cewa kai waye wannan